muna cikin alhini maulana shehu dahir mai bauchi muna cikin alhini maulana shehu dahir mai bauchi da fari na sanyo sarki jalla wahidu kai ne kayo sidi muhammad ya mumajjidu kayo shi maulana shaudayin wahidu baiwa basira ka daɗo mini dan muhammadu wanda baya kunce muna cikin alhini maulana shaudayin mai bauchi kayo salati ga muhammad sidi ahmadu alai sahabbai ya sako su domin muhammadu da auliya ulla masu yabo ga sayyidu ya shehu tijjani da jilan shehu barhama gausin yan bauchi ya fatima umma gurinki na zo da sallama ya binta alawiya shamsiya mukarrima ya umma yarje nai roƙo gunki fadima ga shehu maulana shaudayir ya zo shi gunki yana nace muna cikin alhini maulana shaudayir mai bauchi wasiya ce ta'aziyya ce gunka maulana ina ta yin jaje gun yan uwa masoyana da dukkan al'ummar duniya yan uwa guna ina miƙa saƙon ta'aziyyar maulan madahir mai bauchi maulana shaudayir ya zazzaga duniya wajen yaɗa da'awar musulunci da tarbiya mahaddacin ƙur'ani masani a nahiya lallai kwarai mun yi rashi da rashin ka maulana dahir mai bauchi muna cikin alhini maulana shehu dahir mai bauchi wallahi lamarin ya zarta sanin mu al'umma a ran laraba aka haifo shehu an gama da safiyar hantsi aka haife shi al'umma a shekara ta 1346 mai yanci ya haddace ƙur'ani a wajen mahaifinsa kafin ya kai shekaru 20 gun mahaifinsa Alhaji Maulana Shehu Usman mahaifinsa ya ba shi tarin ilimi mahaifinsa shi ya samo yanci muna cikin alhini Maulana Shehu Dahir mai bauchi Maulana Shehu Dahir yayyawan karatuka yana ta neman ilimi a gurin malintaka ya zaga Najeriya domin ya samu sirrika abun manya-manyan malamai shehu ya samu dukkanin yanci ya fara tafsirin ƙur'ani a nan bauchi ya kai shekaru 77 tafsiranci Maulana Shaudayir yayyawan karatoci ya zazzaga birni ƙauye Shehu Dahir ya iya larabci muna cikin alhini Maulana Shehu Dahir mai bauchi yana da yaya shehu har sun kai guda 100 yana da jikoki sun kai 400 ƙari da matar taɓa kunnen shehu sun wuce 100 ran kamar shehu a samu ai akwai wuya ba wani sassauci kai abin alfarin shehu ya har jikokinsa da 'ya'yan jikokin shehu suna ta kyankyasa suna da haddar ƙur'ani babu tamkarsa ya tara baiwa da
dama shehu baya san mai yin zalunci. Muna cikin alhini maulana shehu dahir mai bauchi. Ka shehu ya da ilimomi a duniya, a yankin Afirka da Asia har da Saudiya. Yana da reshe-reshe a ƙasar Najeriya. Almajiran shehu suna da hauhawa babu ba wani sassauci. Ka shehu babban jagora ne Tijaniya. Afirka ya zamto jigon 'yan Tijaniya. Lisanin faida shehu dahir kunji kulliya. Shi ne ya kawo mana failar shehu barhamadu muka san yanci. Muna cikin alhini maulana shehu dahir mai bauchi. Cikin karamomin shehu ba za su irgu ba. Shi ne ya zo a Laraba ya kuma a Laraba. Da safiyar hantsi shehu ya zo shi mun yaba. Ya koma da daddare kai lamarin da sarkakiya a cikin zuciya. Ya al'umar annabi na miko ta'aziya. Allah ya ba mu haƙuri mai juriya. Rashin shehu al'amari mai taɓa zuciya. Allah ka sada shi da annabi dama a tare suke bacci. Muna cikin alhini maulana shehu dahir mai bauchi. A nan ne nake so al'umma na ɗan tsaya. Bashirin ma'aiki nake kuji masu tambaya. A nan garin Bauchi nake kuma ɗan zawiya. Maulan Shek Dahir Bauchi abunsa kullum na kafadanci. Muna cikin alhini maulana shehu dahir mai bauchi. Muna cikin alhini